fassara. Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Salihu Abubakar inkiya mai suburbada, shugaban kamfanin Algaita dubstudio. To kamar yadda dai aka bukata, an bukaci masoya kuma masu kallon fasarorin wannan kamfanin Algaita dubstudio da su turo sakonni wanda ke kunshe da tambayoyi ne, korafi ne ko shawarwari ga wannan kamfani. Ni kuma zan samar da lokaci domin zama na bi su ɗaya bayan ɗaya na karanta sakonnin da kaina, kuma wanda ya kama na bada ba'asi a kai zan baya. An tambaya ce zan bada amsa, idan shawara ce za mu yi godiya akan shawarar da aka bamu. Haka zalika idan korafi ne, shi ma abinda za mu iya jawabi a kai zane. Abinda kuma ba jawabi yake bukata ba, yana bukatar aiki ne, to shi ma za mu ga yiwuwar haka. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, zan duba sakonni da aka turo, wanda na tuntubi sashe na kamfani wanda suke kula da bangaren social media domin na ga sakonnin da aka samu. To ga dai sakonnin kamar haka. To gaskiya sakonnin suna da yawa, saboda haka ba zan iya yin alƙawarin cewa zan karanta su duka ba, kasancewar lokacin ma kayyade yake. Ba masu kuma mu ci lokaci akan wannan al'amari, domin na san kusan za a iya samun tambayoyi ko korafi ko kuma jawabai ko shawarwari kusan iri ɗaya da yawa. To kusan dai mun samu gundarin abin, to shikenan, alhamdulillah. To yanzu dai wannan sakon ya zo daga Najib Farhan, yake cewa tambaya ta guda ɗaya ce, shin me dalilin da yasa Algaita ba ta fitar da fina-finanta akan kari? Na gode, Allah ya bar mana ku. To amin, mun gode Najib Farhan. Amsa da zan baka akan wannan tambaya taka amsa ce wacce muka jima muna bayar da ita. Duk wani abin da ya kasance ana tafi da shi akan wani tsari, kuma tsari ya zama kamar wani gurgun tsari ne, to tabbas ko ba daɗe ko ba jima za a iya samun wata 'yar matsala, ko a samu tseku, ko kaga an samu tangarda a cikin al'amuran. To abin da yasa gaskiya fina-finan mu ba sa fita akai-akai, mu ba mu muke kula da fitan fina-finan mu ba, 'yan kasuwa ne. To wani zai ce to ai akwai sauran kamfanoni su ma fina-finan 'yan kasuwa ne suke fitarwa, amma su ba a samu wannan tseku. To abin da zan gaya muku shine, sanin kanku ne cewa tunda idan da a ce fasarar Algaita daidai take da sauran fasarori, ba na jin za mu zauna mana wannan maganar da ku, domin ba za ku ma da muku tambaya ku ce me yasa Algaita ba sa fitarwa akan lokaci ba, tunda to duka iri ɗaya ne da sauran kamfanoni, ba ma wanda zai damu. To amma kuna tambaya saboda kun san Algaita a fasarorinta sun yi fice. To saboda haka su 'yan kasuwa sun fi ku sanin wannan fice. Duk abin da yake yana da daraja ko yana da fice, a koda yaushe akan iya ɗaukan shi a rike shi ko a matse shi sai abin da ya daraja ko an buƙace shi, saboda an san mutane suna buƙatar shi, suka damu da sai sun matsi tukunna sai a fitar musu da shi. To abin da ɗan kasuwa yake so da wannan shine idan ya rike fasara a hannun shi, aka zo ana ta yunwar abu, ana ta yunwar abu, idan ya fitar, idan ya buga 50,000 ne, 60,000, 70,000 a ranar za a kwashi shi, bukatarsa kenan ya sai da kayansa. To wannan yunwa ce za ta sa ya sai da kayansa. To kun fahimta a nan cewa abin da ya sa waɗancan kamfanonin ake fitar da nasu akai-akai, saboda koda sun ajiye sun rike ba za a yi yunwarsu ba yadda ake yunwar na Algaita. Saboda haka sai a rike na Algaita, sai an yi yunwar fasara Algaita, sai a fitar, sai a kwashe lokaci guda, ta yadda ba zai tsaya yana ta biyan kudinsa ba, kaza kaza kaza, tunda a ranar da ya saki a ranar aka kwashe kayan gaba daya. To kun ga wannan lissafi ne na dan kasuwa. To wannan ne dalilin da ya sa 'yan kasuwa suke rike fasara Algaita, saboda matsayin da fasara Algaita take da shi a wajen ku 'yan kallo. Kun damu da fasarar, kun kahu a koda yaushe kuna so ku dinga samun fasara akai-akai. To abin da ya sa kenan sai a dinga rike wannan fasara. Idan an fitar lokacin kuna yunwar wannan fasara, sai ku yi ribabin wannan fasara, to kun ga bukatar su ta biya. To wannan shine, saboda haka ba don wani abu ake wannan abin, ana abu ne kawai don a ci ribar kasuwa ta bangaren 'yan kasuwa. Mu kuma ta bangaren mu abin yana cutar da mu. Dalili, su 'yan kallo akasari ba wai tunaninsu akan cewa kawai tunda mu muke fasara to komai ma mu muke. To ita rayuwa da kake gani kusan akwai abubuwa da yawa waɗanda zaka ga don wani shi ke kaza ba lalle dole shi ke kaza ba, ko wannan harkar sa ce dole akwai, zaka akwai kamfanonin ma da zaka ga su suke gudanar da wani abu, akwai wani kamfani kuma su suke musu wani abin da ba. akwai kamfanin da za ga tallace-tallacen su
wani kamfanin ne ke musu. Akwai kamfanin da za ka ga misali wanda suke kunsa abu a cikin ledar wani kamfani ne ke musu. To saboda haka mu ma kasuwanci, mu ba kamfanin kasuwanci bane, kamfanin fasara ne. Saboda haka idan muka yi fasara, tunda mu ba ma da bangaren ko sashen kasuwanci, sai mu bayar wa waɗanda a kasuwa suke sai su yi kasuwancin wannan abu. To sai zamana 'yan kasuwa sukan shigo da sarransu a cikin al'amarin, wanda hakan ne ya kawo tangarda. Fina-finan mu ba sa fita akai-akai, saboda wani lokacin zaka ga a hannun 'yan kasuwan akwai fina-finan mu 5, 6, 7, wannan yana hannun ɗan kasuwa wani, wancan fim yana hannun ɗan kasuwa ne. Saboda haka sai ka ga mu kuma aita tambayar mu kuma to me zamu iya cewa, tunda mu ba mu ne ke kasuwa ba, mu dai mun riga mun yi fina-finai mun ba su, saboda haka su suka rike. Kuma ba za ka zo ka ce wa mutum a lalle rana kaza ka fitar da fim kaza ba misali. To wannan dai a takaice shine kan na cinye lokaci akan wannan tambaya ta farko. To tambaya ta biyu ta zo daga wato abubuwan ne saba nan ga har yanzu shigowa suke. Yawa to tambaya ta biyu ta zo daga Nuruddin Lawal Jabiri ne ko Jabiri, in ban karanta dai baka yi hakuri. Yake cewa jinjina gare ku dukkan ma'aikatan Algaita da fatan Allah ya ƙara basira. Tambaya ta ita ce me yasa idan na bude application naku sai ya sa gone fishing, me hakan yake nufi? To in kana magana ne akan manhaja ta Algaita dubstudio extra, to gaskiya wannan an cire ta ma an daina amfani da ita, ka goge ta. Insha Allah akwai manhajoji waɗanda ko kuma yanzu ma dai manhajar mu guda ɗaya ce wacce za mu tallata ta idan lokaci yayi, muna wasu shirye-shirye ne akan ta. To saboda haka wannan manhaja ce ta Algaita dubstudio extra, kawai ka cire ta, bata da wani amfani, an riga ma an daina amfani da ita. In ma za a dawo da ita to ba dai wannan din ba, wannan dai ka cire ta, bata da wani amfani. Sai Abubakar Ahmad Sa'ad yake cewa fatan alkhairi ga duka daukacin magoya bayan Algaita da kuma ma'aikatan ta baki daya. Tambaya ta ita ce wai me yasa ba a saki fim kukan kura ba har yanzu? To kun ga dai magana da nake, to kun ga yanzu ga nan dai kun ga akan dauka nake, akan kyamara nake, kuma ba zan yi ƙarya ba. To yanzu muku rantsuwa wallahi kun ga kukan kura yanzu an fi wata 3 da gama fasara kukan kura, ko kuma ba ma fasara shi ba, an yi wata 3 zuwa 4 ma da miƙa shi wa ɗan kasuwar da zai sake shi. Wallahi kun ji na rantse muku, in ta kama zan iya mafaɗan sunansa ta yadda dai za a san cewa sunan shi Hassan Rims, shine wanda muka ba fasara kukan kura ya saki. Ya kai wata 3 zuwa wata 4 to bai saki ba. Ta yana hakan ya zama laifin mu? Ba laifin mu bane. Ya kamata ku masoya ku dinga fahimtar haka, kuma akan abubuwa ku dinga yi mana uzuri. Fasarar nan muna yi ba don mu zauna mu kalla bane, muna yi muku ne don ku kalla. To me karuwar mu idan mun rike fasarar mu ke fitarwa? Me karuwar mu? Ba ma da wata karuwa a ciki, sai dai ma mu ragu. Saboda haka dan Allah ku dinga yi mana uzuri. To abin da ya samu kukan kura kenan. Kukan kura mun riga mun gama fasara shi tuntuni, kuma an bada wanda yake da alhakin sakin shi ya ke sake shi, har yanzu ba mu san me dalilin sa ba. Sai kuma sako daga Musti Arabs da Arabawa ke cewa salam mai sabar da bayan kan tsamo fatan alkhairi, ina ƙara miko jinjina a gare ka dangane da irin hada-hadar da kake yi, duk da kasancewar rashin samun cikakken lokaci bai hana ka an tiyo mana da fasara ba lokaci bayan lokaci. Allah ya saka maka da alkhairinsa, amin. Mu dai muna bayan ka iya wuya, da so samu ne kawai ka zo ka tare a Katsina. To ai ni kan ko ina gida ne a wajena, duk inda masoya suke ni gida ne a wajena. Katsina, Kano, Kaduna, Jigawa, Lagos, Taraba, duk Gombe, duka ni ko ina gida ne a wajena. Duk inda masoyi yake to nan gida ne a wajena, kuma ko ba dade ko ba jima insha Allah Katsina ma za ku ganna a gaban ku insha Allah. Allah dai kawo lokaci. To a Sadiq Garba Ahmad yake cewa ni dai bani da wata tambaya ko wani abu makamancin haka, domin komai zanzan Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma bude ga kamfanin Algaita Dub. I love you Algaita Dub. Allah kuma ya tsare daga dukkan shari da abin kyama. Mun gode sosai Sadiq Garba Ahmad, Allah ya bar kauna da zumunci. Sai kuma Inuwa Abdullahi Kiru yake cewa kafin wannan shekara ta 2020 ko 2020 ko 2020, wannan kamfani na Algaita dubstudio ya ce a wannan shekara duk bayan sati 2 zai ringa an tayo mana singin fasara, amma sai muka ga ba haka bane, har an samu kwanaki sama da 80 ba sabuwar fasara. Shin a haka za a ci gaba da tafiya ko kuwa akwai gyara? To ka san an ce wai Allah kana naka Allah na nasa, ko ba haka ba?
tabbas lokacin da muka yi wannan sanarwa a haka din ma ba cewa muka yi za mu dinga yi ba, cewa muka yi za mu yi kokarin ganin cewa muna yin haka. Babu inda muka ce za mu dinga yi, ba mu ce za mu dinga yin haka ba. Saboda haka yana da kyau idan za ka kawo magana akan abin da muka ce ka kawo yadda muka faɗe shi, saboda magana muke da harshen Hausa wacce dukkanmu muna fahimta. To ba cewa muka yi za mu yi ba, cewa muka yi za mu yi kokarin ganin cewa mun yi. To kaga misali in bai yi ba kenan mun yi kokarin, kenan kokarin namu bai haifar da samuwan ko faruwar abin da muke so mu yi din ba. Kuma har ga Allah babu abin da zai sa kai mu faɗa abu dan mu ji daɗin bakin mu ko dan wani abu, ba wani abin da zai sa mu faɗa. Da abin da zamu faɗa muna faɗa da kyakkyawan nufi kuma da niyyar yin hakan. Saboda haka idan hakan bai yiwu ba, kar a ga laifin mu, kuma kar a ce a'a mun faɗi magana mun zo mun ki ko mun kasa yi. Dama ce ta yin abin bata samu ba, saboda mu muna ganin cewa abin da masoya kuke so kenan. To kaga mu kenan ma mu mun damu da abin da muke so, shi yasa har zamu zo muku albishirin ga wani abin da muke kokarin yi domin ganin cewa mun ƙara faranta muku. To idan abin bai yiwu ba, sai a taya mu da addu'a, a mana fatan alheri, ko kuma a kokarin a ji ba'asi. Ko da ke yanzu abin da kai ma kai kenan Inuwa, kana buƙatar ka ji ba'asi ne dangane da hakan. To kun ga abin da ya faru, ba na so na ja lokaci ne saboda samun karanta sakonnin saura, kar ya zama na ba a karanta sakonnin da yawa ba. To dangane da wannan al'amari, gaskiya magana ta gaskiya, mun lokacin da muka fitar da fasara ta sharin cikin gida, a lokacin hukuncin da muka yanke, saboda muna ta samun tangarda da mutanen mu na kasuwa, sai muka ce to shikenan me zai hana mu fara wannan kasuwancin da kanmu, tunda shekara bayan shekaru muna ta kokarin yin hakan. To amma duk lokacin da muka yi wani yunkuri sai mu zo mu samu matsaloli, ga kuma misali shi kanshi ma yanayi na aiki a cikin kamfanin ma muna buƙatar ma mu bunƙasa wasu abubuwan, kuma ga lamari na kasuwanci. Irin wannan abin in baka ciki ba za ka san yadda abin yake da wahala bane. To amma dai tunda mu layin mu ne, ko ma dai menene, mu ne zamu ji da al'amarin. To mun zo mun dauko magana sharin cikin gida kan cewa to shikenan zamu dauki wannan film, idan mun fitar da shi zamu rarraba shi ga dillalai. Zai zama da kenan mu ne muke kasuwancin abin mu, zamu raba shi ga dillalai. To hakan muka yi. To amma ba mu san me aka shirya ba a lokacin. A takaice dai inda ya takaita muku labari, aka ji dai aka yi wa abin zagon ƙasa ta yadda ƙarshe asara kamfani yayi akan wannan sharin cikin gida ne. Asara muka yi, kudade muka yi asara da yawan gaske akan sharin cikin gida. Kuma a wannan lokacin da muka yi aikin sharin cikin gida, malin yana nan a ajiye, malin fita ta bakwai yana ajiye, an riga an gama shi, kawai jira yake a fidda shi. To saboda haka tun akan wannan muka samu wata mummunan tangarda. Tsarin da muka yi din, muka yi magana, kuma dillalan nan duk sai da muka yi magana da kowa ya mana alƙawarin ba zai ba mu matsala ba, ai ko sai suka ba mu matsala. To mu muka san, ba mu san me suka shirya ba dama, ba mu san me suka yi ba, ba mu san me nufin su ba, suka ba mu matsala. Saboda haka aka zo aka yi asara babba, wanda a cikin kamfani ma wasu hakan ta sa suka karaya ma, suka ce kai da Allah wannan abin, da Allah rabu da wannan abin, wahala ce kawai, kaza. To amma mu riga mun san me muke kokarin ginawa, mu dai muka tsaya dai akan abin, aka jajirce, aka ce a dai ci gaba da yi da daɗi ba daɗi. Amma ku ba ku san duk me ake ciki ba. To saboda haka dangane da sharrin cikin gida, muka fara samun wannan matsala, wanda shi ya kawo tangarɗar da ba mu iya muna fitar da fina-finai misali mu dinga fitarwa bayan sati 2 da muka faɗa ba. Wannan matsalar ce gaskiya, gagarumin asara aka sa muka yi. Saboda haka dole muka koma muka sake yin shiri, wanda idan shirin yanzu ya kankama mun sanar da wannan shiri, to a wannan lokaci ne sai ku fara auna mu akan maganganun da muka faɗa muku cewa za mu dinga fitarwa bayan lokaci kaza, ku gani haka ne ko ba haka ba. Amma a wancan lokacin ai kun ga mun gaya muku, bayan ana sakin sharin cikin gida aka bi shi da zakaran gasa, kun gani. To saboda haka aya nan za ku duba ku ga cewa to in ma nufin mu kyautata ne, haka ne za ku ga, kun gani. In ma nufin mu bata ne, shi ma dai ya kamata dai ku yi amfani da wannan ku ga alama. To ba na so na ja magana sosai, na fara surutu akan wannan sosai. Sai sako na gaba, saboda ina so ne in na yi kasa sai in yi sama, saboda kowanne a ɗan taba. Wannan ya zo daga Karib Musa, yake cewa duk wani abu na Algaita bai tafiya yadda ake so. Ba a taba cewa za a yi abu kaza lokaci kaza ba, an yi abin nan a lokacin. Kusan komai sai an yi jelantaka, ƙarshe ma abin ya zama kamar wani algargi, wato jirgi. Me yake jawo hakan? To na farko dai zan kalubalanci maganar da ka faɗa san ba haka take ba, saboda abubuwan da muka faɗa waɗanda muka ce za mu yi a lokaci kaza, waɗanda muka yi sun fi yawa akan waɗanda muka ce za mu yi lokaci kaza ba. Kai
to menene ma muka ce za mu yi lokaci kaza? Kaga wannan magana taka a dunkule kai ta karib, ya kamata da ka fito dalla dalla ka ce lokaci kaza kun ci za ku yi kaza, lokaci kaza kun ci za ku yi kaza. Amma magana kawai kai a dunkule, ni ban gamsu da maganar ka ba, ban yadda kuma da ita ba, saboda kamata yayi ka kawo abu filla filla ka ce mana lokaci kaza kun ci kaza kuma bai wakana ba, lokaci kaza ma kun ci kaza bai wakana ba. To inda kai magana ka a ware to zan iya zama ne maka bayani da baka ba asito, amma anan kai magana a dunkule ba zan iya baka amsa akan abin da ma ni ban fahimci me kake nufi ba, saboda abubuwa da yawa da muka ce za mu yi da ikon Allah mun yi su, waɗanda ba mu samu daman yi ba Allah ne bai ma mu ikon yi ba, kuma kowanne a cikin muna zama mu yi wa mutane bayanin abin da yake akwai. Ku fahimci wani abu da ne, mu Algaita mutane ne muke gudanar da ita, ba aljanu bane a cikin kamfanin ko mala'iku, mutane ne suke gudanar da lamuran Algaita, kuma za ka yi abu ne iya abin da za ka iya yi a matsayinka na mutum. Ya kamata mu fahimci wannan. So saboda haka a halin yanzu mu da muke cikin kamfani ko waɗanda suka rabe mu suke jikinmu sosai, ko da daga cikin masoya akwai waɗanda suka rabe mu suke jikinmu sosai, su sun fi kowa fahimtar halin da ake ciki, kuma da kansu wasu daga cikin su sukan sanar su ce ga halin fa da ake ciki ba za ku fahimta ba ne. To haka al'amarin yake. Ni na so da kayi bayanin ka a wawari to da zan tsaya na baka bayani, saboda alƙawari na dauka cewa duk wani sabon da aka turo zan bada ba'asin da ya kamata. To amma anan kaga cewa kai duk wani abu na Algaita kaga kayi magana kawai sako kai mana kudin goro cewa duk wani abin da muka ce za mu yi a lokacin da muka ce za mu yi ba ma yin shi. To kaga da ka kawo misali, amma ni na kalubalance ka gaskiya ba haka bane wannan maganar taka. Sako na gaba ya zo daga Manjid Adamu Abdullahi, ya ce salam, ni tambaya ta anan ita ce dan Allah me yasa wannan kamfani mai albarka baya sassan bado mana fina-finai kamar da? To wannan abin na riga na amsa, matsalar da ake fuskanta ta kasuwanci ce, bai da za mu dinga fitar da fina, to ya za mu fitar da fina-finai in dai ba wai za mu dinga yi kawai sai a fito kawai a sake shi haka kawai kowa ya samu ko ta halin kaka bane, to ai ba zai yiwu ba. Dole in dai ana so a fitar da shi ta hanyar da ya dace gaskiya sai an shirya kuma sai an yi tsari, saboda tsarin da ake da shi a yanzu ba zai kai harkar ta ci gaba ba gaskiya. Saboda in zan yi magana akan waɗanda suke yin fina-finan Hausa, su ma sun samu wannan tangardar. Me yasa yanzu suka koma da yawanci fina-finan su a sinima suke haska? Saboda sun san cewa a kasuwar tsarin da ake tafiya akai baya kai su ko ina, sai dai ya ruguza musu harka. To mu ma yanzu abin da muke fuskanta kenan. Shi yasa saboda haka sai mun gama shiri tukunna, mun kinsa hanyar da fina-finan da za su dinga fita su isa ga waɗanda ya kamata su isa gare su. To a wannan lokacin za a ga cewa muna yin aikin fasara ko ba ma yi. Har yau yanzu haka zancen da nake muku a studiyon fasara nake, kuma a yanzu haka ba ni kaɗai bane a studiyon, mutum duk ma'aikatanmu, ba zan ce duka ba, wasu daga cikin ma'aikatanmu suna studio. Kuma kun san karfe nawa ne yanzu? Yanzu karfe 10:20 ne, kusan nan da wasu 'yan mintuna za a shiga 11 saura da dare muna studio. To kuma a ce ba ma yin fasara, muna yi. Murtala da masu Sa'id ya ce to alhamdulillah ina maka fatan alheri, amma gaskiya akwai korafi da yawa, kuma wannan korafi akan jinkiri da ake samu ne wajen fitar da fasara. Hakan na tunzura masu kallo su ce sun daina kallon fasara Algaita saboda jin haushi. Don Allah a gyara. Shawara, duk da cewa ka sha nana ta matsayarka cewa kai ka mai da hankali ga wake-wake, amma yana da kyau ka sani al'umma suna wannan sakon naka yana da matukar tsayi, amma dai bari mu daure in karasa karantawa. Yana da kyau ka sani al'umma suna son fasararka fiye da yadda kake tsammani, kai fiye da waƙoƙinka ma. Don haka a gani na masu amfana da fasararka sun fi masu amfana da waƙoƙinka yawa. Ba da ka nake faɗar haka ba, na yi bincike a unguwarmu ta Sheka ne na gano haka. Kamar ni Allah ya sani ban fiye sauraron hip hop ko kallon films ba, amma ina kallon fasararka kuma ta taimaka min wajen iya sarrafa harshe na yayin magana, kuma na koyi hikimar zance, wanda a yanzu haka ina da kundi na zababban hikimomi da na rairayo daga fasararrun fina-finanka, kuma sun sha taimaka min wajen gyara zamantakewar aure. Don haka ina ganin hankalin mai yankan kaba ya kamata ya koma garina. Allah ya taimaka amin. To bari mu duba sunan Murtala da masu Sa'id, wannan sakon naka na gode da ka turo na sakon naka, amma ka fahimci wani abu guda ɗaya. Wannan kwata-kwata sakon ka bai da hurumi dangane da maganar wai ko waka ko wani abu. Ka fahimci wani abu guda ɗaya. Ka san ni yanzu misali idan zan yi maka magana, kaga yanzu wannan zaman da muka yi anan akan maganar fasara muka yi, ba maganar waka ba. Kai ka shigo da maganar waka kuma wani abu ne wanda ni nake ra'ayin ne. Kai in ma ba wanda yake sauraron waka ta, in ni nace ina so ne, ai lokaci na ne, basira ta ce.
komi da nake yin na wakan nawa ne, ka gani. Saboda haka bai kamata wannan ya dame ka ba, kuma daman ka ce kai ba mai ra'ayin abun bane, kuma bai kamata ka zagaya iya sheka nawa take a iya, ka duba girman Kano, sheka nawa take a girman Kano, ka gani. Bai kamata kawai ka je iya unguwarku kawai ka kewaye ka ji ra'ayin mutanen unguwarku sai ka ce wannan ra'ayin shine na duka mutane ba, ka gani. Akwai waɗanda suke bibiyar waƙoƙina kuma suke son waƙoƙina, kuma ka sani in baka sani ba, idan da ba dan albarkacin waƙa ba zan yi fasara ba. Waƙa ce ta haifar da ma tukunna tunanin ma a yi fasara in baka sani ba. Saboda haka a koda yaushe waƙa ta da na fara ita ce tushen ma samar da fasara. Kai dai ka ce kawai kowane yanki ko wasu irin mutane da abin da suka fi sha'awa. In na an fi sha'awar fasara, nan ai wani ya sashe ne na duniya, ka gane ko. Saboda haka wannan ba abu ne da za mu tsaya muna jan dogon zance akai. Besides, wannan magana muke yi akan hurumi na fasara, ka gane. Saboda haka magana da ka ɗauko baka ɗora ta akan kadami yadda ya dace ba, amma na tabbatar bayanin da na yi a baya mai yiwuwa ka fahimci inda al'amarin yake. Kwata-kwata abin da kake tuhuma ba shi bane matsalar, gaskiya ba nan matsalar take ba, abin da kake tuhuma da. Kabir Ladan Kapsi yake cewa salamu alaikum, duba da yadda kuke gamsar da 'yan kallo ta fuskar yanayin fasara, fasarar ku babu kwange ga nishadantarwa. Abinda har yanzu yake da cikas ga fasarar ku shine yanayin sakin fasarar ku. Mutane na kaguwa sai sun gaji amma ba ku saki ba a kasuwa. Akwai wani fim makiyaya kai shekara da fitar tallar fasararsa, har kun nuna shi a sinima amma har yanzu bai fita kasuwa ba. Kwanaki kun so ku kawo gyara kan matsalar, har abin ya fara aiki amma kuma aka koma yar gidan jiya. Ya kamata ku duba al'amarin nan ku gyara, ba lallai sai kun rinka fitar da fim barkatai ba, haka shi ma ba tsari bane. Akalla ku fitar da kwaya 2 a wata, Allah ya taimaka. To gaskiya Kabir Ladan Kapsi kayi magana mai ma'ana sosai. To amma wallahi zan kalubalance ku masoya, musamman a nan garin Kano. Lokacin da muka nuna fim ɗin makiyaya, a cikin ku nawa ne suka je suka kalla? Akwai wanda har shafin ma Algaitan yazo yana cewa shi akan me zai je wani biya kudi ya kalli fim a sinima, haka ya faɗa. Kuma shi wai masoyin mu ne. Abin nan dan ku muke yi, to me yasa za mu je mu nuna a sinima ba za ku je ba? Kuma akasari waɗannan masoyan mu wanda suke cewa su masoyan mu ne, wallahi sai dai a saki fasara su je wurin downloading su sa ba da naira 20 ko 30, wani ma sai dai ya ce a tura mishi a waya. To kai baka ba da wata gudunmawa wajen ganin cewa kamfani ya ci gaba, to akan me kake ganin cewa kana da bakin korafi akan abin da kamfani yake ko baya yi? Wannan ba ina magana akan kai daga turo sako bane, ina magana akan mutane ne waɗanda suke da wannan dabi'u, wanda su sun san kansu. Duk lokacin da aka ce an yi wani abu wanda kai za ka damar da ka samu da zaka zo ka nuna kai kana tare da wannan kamfani da ayyukanta, ba za ka yi ba. Amma an zo ana maganar korafi, to zaka zo ka ce ba a muku kaza, ba a yin kaza. To ya kamata mu sani cewa kamfanin nan mutane ya ɗiba, ma'aikata yake biyan su, kayan aiki kamfanin nan ya siya, kamfanin nan yana da rijista, yana biyan yana biyan haraji da duk abubuwan da ya kamata. To kun ga misali, ta ya za a yi kuma kamfani ya dinga fitar da ayyuka? Ana buƙatar kamfani ya dinga fitar da ayyuka akai-akai, ana so akan lokaci, amma kuma ya zama na haƙƙi da ya kamata a ce an bayar na ganin cewa abubuwa sun ci gaba, sai fa ka shigar zaka fitar. Kun fahimci Hausa ta? Saboda haka muna da ma'aikata wanda ake biyan su, muna da kayan aiki, muna da abubuwa waɗanda suke buƙatan a kula da su. Idan ku 'yan kallo ba ku bi ta yadda ya kamata, yadda kamfani za ta ƙaru da ku ba, to kun ga harka ba za ta fi yadda ya kamata ba, tsakani da Allah. To saboda haka Kabir Ladan, na yi bayani akan abin da yasa ake samu wannan jinkiri, yanzu kuma muna gyara akai. Mu dai fatan mu idan mun gyara dan mun fito mun ce muku ga tsarin da aka fito da shi akai, anan za ku tabbatar mana ku masoya ne, fasara kuna santa kuma za ku bi fasarar nan yadda ya kamata. Mu kuma za mu iya bacin ƙwarin mu ga cewa muna kawo muku akan kari, kuma muna kawo fasara har gaban ku ta yadda za ku samu fasara. In ka ga baka samu ba, kai ne kawai baka so ba, ko baka yi niyya ba. To wannan shine batun da kai na makiyaya, kai maganar makiyaya ko? To abin da yake faruwa maganar makiyaya, gaskiya ka gane fasara ce wacce muka bata lokaci aka yi fasara cikin tsari sosai, kuma akwai fina-finan da suke da daraja a wajen mu. Akwai ayyukan da muka yi su wanda su kamar su San Kauna, kamar su Bahubali, suna da daraja, suna da muhimmanci a wajen mu, ta yadda muna ganin gaskiya muna bakin cikin mu dauka mu je mu ba dan kasuwa kawai dan 10 da 20 da zai samu ya lalata tsarin yadda za a fitar da abin.
fitar da shi ga jama'a. Wasu lokutan zaka ga an je an rage ingancin hoton don saboda a sa shi ya zama kaɗan akan CD yadda zai saurin a dinga recording din shi yayi da yawa cikin kankanin lokaci. To kun ga wannan lokacin wannan ana tauye mana aiki ne. Mu mun je mun nemo hoto mai kyau, mun yi aiki a kansa, an yi fasara sauti mai kyau, an zo an rage ingancin sautin da hoton don kawai a'a faifan CD yayi recording da wuri. To kun ga wannan duk bata mana aiki ake. To irin waɗannan ayyukan ba ma so mu bar su shiga wannan tsarin. Shi yasa muke rike su sai lokacin da muka gama tsara abin da muke so mu yi na wurin fitar da su, sannan sai mu fitar da su a gare ku. Sako na gaba ya zo daga Shehu Abubakar Lugu ne ko Lugu, kai haƙuri na ambaci sunan ka ba daidai ba. Yake cewa fatan alkhairi nake muku a koda yaushe. To mun gode sosai sosai malam Shehu Abubakar. Sai kuma Faruk Abdullahi Tukuntawa yake cewa daga Faruk Abdullahi Tukuntawa, wani tsari wannan kamfani yake da shi wajen ganin ya faɗaɗa ayyukansa da ƙara jawo matasa domin ƙara sama wa matasa ayyukan yi. To kun gani an zo daidai wajen. Kun ga abin da na gaya muku ɗazu, muna da mutane waɗanda muka ɗauka a kamfanin nan kuma muna so mu ƙaro wasu. Ɗaya daga cikin yunƙurin da muka yi akwai fasarorin mu wanda muka ƙara sabbin muryoyi. To daga cikin masoya da yawa gashi nan sun zo sun ce su ba sa son waɗannan muryoyin ma. To tsakanin da Allah, idan mu da muke cikin wannan tsari ba ma janyo wasu a ciki, mu ma tabbata za mu yi a cikin tsarin duniya da makawa tabbata za mu yi a cikin tabbalanta na wani tsari ko kamfani ko wani abu. To kun ga a koda yaushe muna kokarin janyo mutane wanda su ma za a koya musu abin ya dore ya ci gaba da tafiya. To shi yasa wani lokacin nake cewa ya kamata a yi hakuri, tunda ba duka muryoyin da muke canza ba. Muryata tana ciki, muryar mufi tana ciki, duk wasu muryoyi waɗanda aka san su duk suna ciki, kawai dai wasu ne aka dan karo aka sa a ciki. To sai a yi hakuri, su ma yau da gobe ma kuna jin ba su goge bane za su goge ai. Mu ma ai ba a goge muka fara ba, mu ma mun fara ba mu kai haka ba, muka zo muka kai haka. To wannan yana daga cikin yunkurin mu na ganin cewa mun janyo matasa, saboda yanzu haka akwai sassa da yawa da muke ta kokarin budewa, kuma duk kowane sashi ka dauko akalla kana buƙatar mutum 10 zuwa 20 domin tafi da wannan sashi. Kuma akalla muna tunanin muna sa ran zamu gina sassa sun kai 10 ko 20. To kaga haka kana magana ɗaruruwan matasa ne wanda za su samu aiki, banda kuma misali abin da ya danganci ma kasuwancin abin da sauransu, wanda duk muna so mu ƙara sa mutane a ciki a tsare-tsaren da muke. To wannan dai shine a dunkule, bana so na jazancan saboda lokacin mu ma kusan ya ƙare lokacin da aka diba mana na wannan tattaunawa da zan yi a cikin wannan. To yanzu ina ganin dai bari karanta wannan sako na ƙarshe, in ya so wala Allah zan yi kokari yadda zamu samu wani lokacin mu ƙara dorawa akai, amma kusan duk dai tambayoyin a kun ji kusan duk iri ɗaya ne da bayanan iri ɗaya ne. Wannan Musa A Adam yake cewa salam daga naku Musa A Adam, dan Allah me yasa ba ku fasara mana irin su Fast and Furious Avengers film? Na ga duniya na jin daɗin fina-finan. Mallakin ku Musa Adam, Algaita fans number 1 of Nigeria. To mun gode sosai dan uwa masoyi Musa A Adam. Dangane da wannan tambaya ta haka, gaskiya ka gane wani lokacin mun lura da cewa mutane sun fi karkata, yan kallon ko masoyan sun fi karkata ma akan fina-finan India, saboda kaga ana yin abin ne don al'umma. To al'umma sun fi karkata ga abin da suka fi so, to shi yasa mu muke musu ta wannan bangaren, amma ba wai mu muna duba mu abin da muke so bane. Amma duk da cewa akwai fina-finai waɗanda ba na India din ba kuma suna da ma'ana, suna da kyau sosai, suna da nishadantarwa da kayatarwa, su ma din mukan yi kokarin mu dinga dan sussukawa ɗaya bayan ɗaya, kamar irin sharin cikin gida, kaga fim din turai ne amma muka sirka da shi. To akwai ire-iren su, kaga Botarabi, kaga shi katun ne ma muka sirka da shi kuma mutane sun karbe shi. To insha Allah wannan din ma ba wanda dalili bane ya hana, kawai mun ga mutane sun fakarkata akan India ne. Amma tunda yanzu mun ga cewa daga cikin dai masoyan wasu sun fara magana akan waɗannan, su ma za mu duba yiwuwar ganin cewa mun fara fasara su kuma muna fitar da su a gare ku. Mun gode sosai sosai. To bari dai in ƙara da na ƙarshe, wannan dai dana ce wannan na ƙarshe ne, to amma dai bari in ƙara wannan daga Usman Lawal AJR. To ban dai gane haka mai yake nufi, amma dai haka ya rubuta sunan shi. Ya ce alhamdulillah ni dai bana da wata tambaya, kusan duk wata tambaya da zan yi an riga an yi ta, sai dai fatan nasara wannan kamfani mai farin jini, Allah ya kare ku daga sharrin magiya. To gaskiya wannan sako yayi ma'ana wajen kulle wannan tattaunawa. Mun gode sosai sosai Malam Usman, kuma masoya mun gode. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. Insha Allah zan yi kokari na sake irin wannan dauka din, ya zama da dai kuna dai gani na ina tattaunawa gare ku, sannan kuma ina karanta sakonnin da kuka turo mana da kanku. Yau wato ina ganin hakan zai ƙara bada ma'ana, kuma ina ganin zai ƙara ba mu damar da zamu fahimci juna akan al'amura na gudanar da ayyukanmu da sauransu. Kuma insha Allah ina ganin a dauka ta gaba da zan muku bayanin wace matsaya muke kai ta yadda fina-finan mu za su dinga fita yanzu. Akwai tsare-tsare guda 3, amma sai a dauka ta gaba insha Allah zan muku shi. Sannan a yayin da kuka kalli wannan bidiyo din, duk wani ƙarin bayani da kuke so za ku iya zuwa ku sa su a cikin comment, domin daga baya zan nema a kawo min karanta, daga nan kuma duk abin da ya kama
insha Allah zan sake a dauka ta gaba zan yi bayani akai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Algaita dubstudio. Masu fassara.